ɗaya daga cikin malaman wato Sheikh Muhammad Adam Albani Gombe ya yi bayani kamar haka. Yanzu ku duba ƙasar Qatar jama'a. Ƙasar Qatar shekara 12 da ta wuce ta nemi a bata bakuncin gasar ƙwallo ta World Cup. A lokacin ba irin ashariya da zagi da turawa ba su yi ba. Ta bata isa ba ma ba za ma ta ɗauka ba. Su yaushe ma suka waye ma da har za su iya ɗaukar gasa bai girma irin wannan. Suka yadda FIFA ta shimfiɗa musu duk wata ƙa'ida da ake bi wajen a gudanar da wannan gasa. Suka ce duk sun yadda. Duka suka gindaya musu dokoki duk suka ce sun yadda. Tun daga wannan rana suka zo suka ci gaba da aiki domin tarbar wannan gasa. Kaga dai gasa ne wanda mu a musulunci ma akwai maƙala a kanta. Ko ba haka ba? Harka ce wanda a musulunci mu ba mu yadda da ita ba. Duk da wasu malamai suna bata kariya ta hanyar cewa motsa jiki ne kaza in aka kiyaye dokokin Allah da waye duka a je dai amma dai ba a yadda 100% cewa ƙwallon abin yi bane a musulunci. Ina fata an fahimta. To amma abin da zai baka mamaki ƙasar Qatar ta yadda ta karɓi wannan gasar. Me ya faru? Suka zo suka shirya wa gasar. Aka ce tun da aka fara shirya gasar World Cup a duniya kusan shekara 100 da wani abu, ba a taɓa shirya gasar da aka kashe kuɗi kuma aka ainihin wato ƙauyantar da turawa a wannan gasar irin wannan gasar da ake a Qatar. Bature ya gane shi cikakken typical villager ne. Cikakken ba ƙauye na rantse muku da Allah sanda suka ƙauyantar da turawa wallahi, kuma suka shammaci duniya, suka shammaci ita kanta FIFA, suka yi wato betraying din tunanin kafirai da arna, suka nuna sun amince da duk wata doka. Da suka tahi ana dab da za a fara gasar bai wuce saura sati 2 ba, sai suka ce to su ma kuma suna da al'ada suna da addini. Yadda suka yadda da dokokin FIFA a zo a yi gasa a ƙasarsu, to kuma dole FIFA ta yadda ta mutunta addininsu da al'adarsu. Kuma duk uban da ya ce ba zai bi ba, billahi lalzi za su ci uban shi har sai sun kai shi kwano tukunna. Aka rasa yadda za a yi. A ce an fasa ba a isa ba. A ce za a yi dole sai an bi dokar addininsu da al'adarsu. Don haka sai ga filin ƙwallon jama'a an yi opening ceremony ɗinsa da menene da karatun alƙur'ani. Filin ƙwallo duk arnan nan kowa san da ya kasa kunne ya saurari ƙur'anin Allah. Haka ake bukata ka zama wayayye kuma ka yi amfani da duk wani abu ka musuluntar da wannan abun, ka tallata addininka. Kuma sannan suka ba wa Dr. Zakir Naik, suka ba shi lasisi, suka ce ya shigo ƙasar free of charge, ya zo ya kafa wa'azi kuma su ga wanda ya isa ya hana. Yanzu suna nan sai musulunta ake ta yi. Haka ake bukata da kai duk matsayin da Allah ya kai ka, ka yi amfani da shi wajen ka jawo mutane cikin addinin, ka nuna mutane mai addini. Giya suka ce sun hana sha, su ga shegen da zai sha giya a ƙasar. Haka suka dinga yi a wasu ƙasashe waɗannan 'yan ƙwallon, sai su je su sha giya su yi tatil a filin ƙwallon su tada rikici a yi ta hayaniya da su. Suka ce to su ba za a yi haka a ƙasarsu ba. 'Yan luwaɗi suka hana, masu lesbian duk suka hana. Suka ce matsawar kana cikin Qatar wallahi kana yin wannan akwai doka ta kisa, yanka ka za su yi ba abin da ya dame su. Saboda haka mutum ya taka ya gani. Ƙasar Jamus saboda suna taurin kai, 'yan ƙwallo suka ɗiba a jirgin 'yan ƙwallon suka saka me? Suka saka hoton 'yan luwaɗi a jikin jirgin. Wallahi sanda suka shigo cikin ƙasar Qatar sai suka fitar da sanarwa cewa kada wannan jirgin ya yadda ya landin a cikin Qatar. Wallahi idan ya yi landin in suka kama 'yan cikin jirgin ba wanda zai fita a ƙasar wallahi. Da haka ɗayan biyu, ko dai su haƙura da gasar gaba ɗaya, ko kuma a sake kwana da su, a je a juye su a sake zubo su a wani jirgi wanda ba wannan hotunan 'yan iska, sannan a dawo da su. Dole abin da aka yi kenan, wallahi dole suka juya da jirgin, suka je suka dawo a jirgin da babu wannan hayaniyar.
a yanzu dai maganar da ake kusan mutum 130 sun musulunta daga fara gasar zuwa yanzu. Kai kana nan tukare da kai kullum ana cewa ka yada addini kaki, ka yi amfani da damar da Allah ya ma ka haɓaka addinin ka kaki. Ƙasashen Laraba waɗanda ake ganin su ne ci gaban musulunci, su ne jagororin musulmi, sun ji kunya, na rantse baka da Allah, sun ji kunya wallahi. Su ya kamata a ce sun yi irin wannan abun, amma su kuma ƙoƙarin kashe addinin suke yi, ƙoƙarin sabbaba wa addinin fitintunu, gayyato 'yan iska suke a cikin ƙasashensu, ba da lasisi wa 'yan luwaɗi da 'yan rastilin mata suke a cikin ƙasashen. Sai ga ƙasar da take ƙaramar ƙasa kwata-kwatansu ba su wuce miliyan, Gwamba ta fi su yawa. Gwamba ta fi su yawa, kawai ƙaramin misali yadda za ka gane. Amma yanzu duk duniya an yadda babu ƙasar da ta ginu irin ƙasar Qatar. Duk duniya kowa ya sallama. Duk wata wayewa ba irin uzurin da basu kawo ba, suka ce ai ƙasar tana da yanayi na zafi, waɗanda za su zo ƙwallon nan akwai waɗanda ba sa iya abin nan, wasu ma ƙasar su duk ƙanƙara ne. Suka ce za su yi producing sanyi a ƙasar gaba ɗaya, za su samar da sanyi kuma wanda zai yi daidai da kowane ɗan malafar uba. Ku ya haƙuri. Gaskiya ne, wallahi malam, wallahi haka suka sa wasu bututu ne na AC a cikin menene, a cikin stadium ɗin. Wallahi ba kankara yake sauka a ƙasar ku ba, ko duwatsunta ne yake sauka, wannan sanyin ya ishe ka. Kuma kowace kujera jaka ake ajiyewa, Allah ne kaɗai ya san me yake cikin jakar. Kana zuwa jakar taka ne kai da ka zauna akan kujera, kowa da tasa. Kuma su ba baƙaƙe bane irin mu, wannan yazo ya dauki ta wannan ya dauki ta wancan ya hada kwaya tara. Jaka ce ba, ko Allah ne kada ya san me, akwai abinci, akwai wadi ne, akwai waye. Kana zuwa in ka zauna sai ka dora akan cinyarka, ka bude ka ga duk abin da yake ciki na amfani. Yanzu kai amfani da shi ne, sai ka koma gida ka tafi da shi gida. Sun gama da duniyar arna wallahi malam. Sun gama da duniyar arna. Ƙwallo ce, amma yanzu ta koma musulunci. Jiya wani yake gaya min, yake ce min ana cikin ƙwallo, suka ce to lokacin sallar juma'a yayi, aka ce liman wuce gaba, aka yi sahu, aka yi huɗuba a filin ƙwallo. Dolan su suna ji, su Ronaldinho, su wacce sheganta kuna mina, kowa san da ya kasa kunne ya ji innal hamdalillahi. Wallahi tallahi malam. A kira sallah daga lokaci yayi za a tsaya, dole a kira sallah. Abun nan haka ake bukata, duk abin da ka tsinci kanka a ciki, kai islamization din wannan abu, ka musuluntar da shi, kai amfani da shi wajen yada addini. Kasar India ta kori Dr. Zakir Naik jama'a saboda yadda yake yada addini, sai ga yanzu an bawa Dr. Zakir Naik fili yazo ya baje kolin wa'azi. Suna nan sai tambayoyi suke yi, ana ba su amsa, suna ta musulunta. Ina jin maganar Dr. Babe Sule, yace yana analysis akan wannan mas'alar, an gayyace filin birgimar hankaka. Yana cewa wallahi tallahi tun da ake ba a taɓa yin gasa da ta ke ɗauke da jihadin yaɗa addini a duniyan nan gaba ɗaya irin wannan gasar ba. In kana jin jihadin yaɗa addini, dan yanzu jihadi ba da makami ake ba, kabar waɗannan ƴan malafar uba da suka shiga jeji suna ta kashe mutane, wannan ba su san me suke yi ba. Asalin jihadi shine da irin wannan siyasar duniya, da haka ake yaɗa addini. Kai amfani da siyasar duniya, me duniya take ji da shi, to kai amfani. Yanzu a cikin taruka kaf na duniya babu taron da yake tara dandazon jama'a irin taron kwallo. Ba wannan taron a duniya kaf. To a ce kayi amfani da shi ka yada addini, ai fa lillahi alhamdu wal minnatu. To wannan shine, don haka duk wani abin da zaka yi a rayuwarka, ka bai abin da ya kamata ka kalla ko kai tunani shine me addinin ka ya karu da shi, ya amfana da shi. Allah ya shirye da mu.